To jama'a assalamu alaikum, sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ranar 29 ga watan uku na wannan shekara ta 2021 mun samu rahoto daga wani bawan Allah da ke zaune a unguwar Medili akan cewa a wannan rana misalin karfe 1 zuwa na 2 na dare wasu bata gari sun shiga gidansa da bindiga da sauran makamai inda suka yi masa fashi da makami agogo guda 5 da sauran kayayyaki kuma suka dauki motarsa wato kirar Ford ja suka tafi da ita wanda an yi niyyar za a kai ta jihar Sokoto a sayar da ita a can. Bayan mun samu wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Duka FSI ya tashi 'yan sandansa na Operation Puff Adder wato Kankace Kwabo, inda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bamu nasara muka kama mutum hudu. Waɗannan mutane hudu da muka kama, ɗaya ma a ciki makwabcin shi wanda aka shiga kai masa fashi da makami ne, wanda bayan mun kama su bincike kai mu muka binciko cewa bindigogin ma da suke amfani da shi bindigogi ne masu kyau wanda aka kawo daga ƙasar waje. Yanzu dai duka su hudu suna hannun mu kuma mun samu bindigogi guda 2 a hannunsu. Yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Duka FSI ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.